Wai ba kowa a gidan nan ne. Ina take Talatu? Na'am. Talatu? Na'am. Talatu? Gani na Alhaji. Na'am, gani na Alhaji, gani na zuwa. Na ta yi kamun wa mutanen yaro la ko Allah dai kafa sallan. To wani jinka. Ina ruwan ne Talatu ki kamun ruwan mana. Gashi na ina ɗibowa a kicin. Yawa ko tefa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba alaula kake yi? Alaula nake yi mana. Alaula kake yi? Alaula nake yi. Ai ba ka ke alaula ba. Kai, ai mun na iska to daga matan kafin auren uwa ka nake alaula. To mu ba ka koya mana makaranta ba. Alhaji me nawa kuma me nawa a ciki. Hakimin da hakimin shi wala. Da ake yi alaulan to. Ka haka gani. Wallahi an ga on ba kai ba sai ka koyan plantain. Bismillahirrahmanirrahim. Da ka sabu ta hannun dama. Sai ka yi ba. Ce bismillahirrahmanirrahim ka wanke. Ka cuccuɗe fa. Ka dinga kallo na fa ka cuccuɗe. So uku da ka yi shi. Sai ka Ina jin ka. Ka zuba bakinka. Ka wanke. Lungu-lungu. Sako-sako. Kwararo-kwararo. Ka wanke. Ka tabbatar ya yi. To, sai ka yi ba. Ka yi ba. Ka shaƙa hancinka. Na? Ka shaƙa hancinka. To na Ka ji. zubar. To, sai ka so uku shi ma za ka yi shi ba. To. Sai ka yi ruwa daga matsayar gashinka zuwa lungumunka. Sai ka wanke shi ma so uku. To. To, hannunka nan kuma daga nan ka Eh. zuwa gwiwan hannunka ka wanke shi To shi nawa? ma so uku. To. Wannan ma daga nan ɗinka zuwa gwiwan hannunka ka wanke shi To. so uku fa. To. To, sai ka yi ruwa daga matsayar gashinka zuwa ƙarshen ɗayanka. Shi kuma so ɗaya ka dawo da shi. So ɗaya fa za ka yi shi, kana ji na ko? Ina jin To, ka. sai ka yi ruwa, ka sa hannunka a kunnenka. Eh. Layi-layin nan ka bi shi, sai bayan kunnenka ka shashafa fa. Kana ji na Ina kuwa? jin ka. To, ka wanke shi. Kaga nan ka cuccuɗe shi. Kafan dama. Kafan dama ka shushuɗe shi. Shi ƙulawuzu rabbin nas. To. Kafan hagu kuma shi ma ka shushuɗe shi. Shi kafan hagu ka shushuɗe shi ka ƙulawuzu rabbil falak. To. Kana ji na kuwa? Ina jin ka. Idan ka gama sai ka yi ruwa ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan. Haka ake alaula. A gode Allah ma albarka. To, Ina dan ɗari biyu nan. Haka kana jin yunwa ba. Kongo kai ka sai biredi. Ta ba maka ba ta fesa kuɗi. na Ta gode. fesa na banza. To, Kai amma Alhaji an ji kunya wallahi an ji kunya. Wallahi amma Alhaji ka ji kunya. Ba A wanki. ce dan cikin ka ya koya maka alaula. A wanki. Wallahi ka ji kunya Allah kiyaye. Allah tana ma Allah kiyaye ne yayi. Ka yake ya dan fa duniya ki ce ba ni ban yi alola ba. Makarantar nan tunda malam koma. Dan an canje makaranta ko ba ina ko zuwa. Makarantar malam koma. Insha Allah sai na zama limamin Saudiya. Allah ya sa. Kuma ki ɗaura min girki. A nan ta kafa kauya.